081451517. Dodo magajin dodo. Ga dodo. Dodo. Ga dodo magajin dodo. Ga dodo. Dodo. Ga dodo magajin dodo. Ga dodo. Komai kaga Allah ya yi mabawansa babu mai cewa a'a. Ku doke tambura yarana za mu a bitin da kiɗan manya na kai. Ga kiɗan manya nan da kaje tamburan nan giwa ta zaka. Dan giwa ne ko cikin da haka Allah ya yi shi. Yunkura zakin hajara giwa su bar ma Allah sai in ka wuce. Mai darajar kaka na giwa dan abba dodo mai raba gardama fitilar haskawa duk inda ya biya yau sai haske ya kai. Ina gwanin wani gano alhaji masta mai raba gardama dan abba aleru baban su ɗan haka ji mazajin duniya bashar kaɗau da marai yaƙi na ga mazaje nan yau sun shiri. Dodo to da shirin yaƙi dan na ga mazaje nan kai gaba giwa na abba zo da shirin yaƙi dan na ga mazaje nan yau sun shiri. Dodo to da shirin yaƙi dan na ga mazaje nan sun yoshi. Giwa bashar taho da shirin yaƙi don na ga mazaje nan yau sun shiri. Dodo to da shirin yaƙi dan na ga mazaje nan sun yoshi. Dan ya raba rabo da gwani ba akwai waya a mai da kamata kun sani. Wanda ya saba da bashar na kashin yau tsoron mai shi. Mutane ba rabo da gwani ba akwai waya a mai da iri na kun sani. Wanda ya saba da bashar na kashin yau tsoron mai shi kai. Mai cika na azani dan abba kwatan ne amsa ya kai. Baba bankin bayi dan abba kwatan ne amsa shi kai. Kai gaba bankin bayi dan abba kwatan ne amsa ya kai. Baba bankin bayi dan abba kwatan ne amsa shi kai. Dodo bankin bayi dan abba kwatan ne sai ya rika. Baba bankin bayi dan abba kwatan ne amsa shi kai. Gagarau kake giwa dan abba mai jiran mai ansa bai shi kai. Angon hajara ne bashar na abba mun doka ma tambura. Gagarau kake giwa dan abba mai jiran mai amsa bai shi kai. Angon hajara ne bashar masta mun yi ma tambura. Gagarau kake giwa dan abba mai jiran mai ansa bai shi kai. Angon hajara ne bashar na abba mun doka ma tambura. Gagarau kake giwa dan abba mai jiran mai amsa bai shi kai. Gaishe ku. Angon hajara ne bashar masta mun yi ma tambura. Ya tabara gwanina bayan ka babu kowa ni dai na sani. Taimaka mu na Allah duk lamarin da za mu yi mai kan ƙa'ida. Allah ƙara salati ga ɗan amina manzo na so ne nake. Alihi da sahabbai ka sa cikin salatin nan duka su duka. Darajar mai girma ka ƙara taimaka ma bashar yawa hidu. Dan darajar manzo na ka ƙara taimaka ma bashar yawa hidun. Darajar mai girma. Amin ya Allah. Ka ƙara taimaka ma bashar yawa hidun. Dan darajar mai girma ka ƙara taimaka ma bashar yawa hidun. Dan darajar manzo na ka ƙara taimaka ma bashar yawa hidun. Gagarau kake giwa dan abba mai jiran mai amsa bai shi kai. Angon hajara ne bashar masta mun yi ma tambura. Yara ko ban tambura mu je mu iske ogana mai martaba. Mai halin girma ne baban su jiniyo haka Allah ya yi shi. Bayar tsoro giwa na Salma ba gudun ta ya kai ba mazan jiya.
maza su barka da Allah wallahi ka riga ka zanto champion a taimaka ma mutane kai ne na ɗaya kai ne ƙarshe general cikin mawaƙan Hausa Alhaji Nuhu murya ta ɗaya ya sani laifin da na yi ma kullum Alhaji Nuhu ya hemin shi kajiya ba a mai da kamata ba nan Kebin ba faɗin Najeriya Nuhu ban su Habiba baban su Kamila har ka girma yake mai gidan Gaddafi shine ya ce na yau ma Bashar masu ta kiɗi tunda kun san giwa dan abba shi Bashar halinsa daban yake mai fada da cikawa masta muna jiran sabonka yana zuwa mai fada da cikawa masta muna jiran sabonsa yana zuwa mai fada da cikawa masta muna jiran sabonka yana zuwa mai fada da cikawa giwa muna jiran sabonsa yana zuwa mai fada da cikawa masta muna jiran sabonka yana zuwa gagarau kake giwa dan abba mai jiran bai amsa bai shi kai an hajara ne Bashar masta mun yi matan bura da kaji kukan kura ko bata ce ba sai ta firge ta karnuka uban kiɗan jarumai irin kiɗin gano sai jarumai na da ba mu kowa shi sai jarumin da ya kai kyauta ya iya wanda ya san girma shi muka yi mawaka mai masa jinjina kamar irin dan abba masta na kaka ya ce ya gode maka kamar irin dan abba giwa Bashar na kaka ina gode maka kamar irin dan ina gode ma da kaina mai gida masta na kaka ya ce ya gode maka yara kamar dan abba masta na kaka ya ce ya gode maka yara kamar dan abba Bashar da kaka ya ce ya gode maka gagarau kake giwa dan abba mai jiran bai amsa bai shi kai an hajara ne Bashar masta mun yi matan bura in yara giwa karya marake Bashar masta ba karami bane kar ka ɗauke kafarka uban gida fagen yaƙi gwarzo kake gaggake wandon karfe a saka ba zama ba hutawa bane ƙarayin gurnani maza su tabbata dodo giwa kake ba a tare ma hanya giwa na kaka dodo mai sulkin fada ba a tare ma hanya giwa na kaka dodo mai sulkin fada ba a tare ma hanya giwa na kaka dodo mai sulkin fada ba a tare ma hanya giwa na kaka dodo mai sulkin fada waka garon dan abba giwa na abba dodo mai sulkin fada gagarau kake giwa dan abba mai jiran bai amsa bai shi kai an hajara ne Bashar masta mun yi matan bura yara ku bani kiɗana su tabbatar da ni ma ba karami bane na kaka ban wa yaro irin kiɗin ganau ko da ya yau shiri yaro bai kai gayya don wurin gwagwarmaya abbai kai ya sani wani mai kan kura ya ce na masa waka ni ko na kiya na kaka dan Ibrahim wallahi ban da tsoro kuma kun sani cikin mawakan Hausa na kaka kun sani waka ta maza nake tunda dai ka saba irin kiɗan gaba ka rashin kuɗin kashi ubangida kan samu na kaka shi yasa kan zamto siniyo ubangida ne samu wallahi shi ya tane zanto jan wuya ubangida kan samu na kaka shi yasa kan zamto siniyo ubangida ne samu na kaka shi yasa kan zamto siniyo ubangida ne su na kaka shi yasa kan zamto siniyo gagarau kake giwa dan abba mai jiran bai amsa bai shi kai an hajara ne
tasha ya tuba da ya ga 'yan tasha na can yankin kudu. Karuwa ba ta da kirki duk inda ta biya tallar hali ta kai. Mai abin da abinai 'yar garuwa da ta daga kai ta ga hadari. Sun riga sun gano oga bashar dashin Allah sarki kake. Gashi ka daɗa girma a koda yaushe sai fatan hairi muke. Wallahi don sun gano dodo na abba ai haka Allah yayyaka. Gashi ka daɗa girma a koda yaushe sai fatan hairi muke. Gashi ka daɗa girma a koda yaushe sai fatan hairi muke. Dodo ka daɗa girma a koda yaushe sai fatan hairi muke. Gagarau kake giwa ɗan abba mai jiran bai amsa bai shi kai. Angon Hajara ne bashar masta mun yi matan mura. Yara ku bani ta bashan dodo bashar masoyin Nuhu muje zuwa. Mutum da kuɗi ba kyauta wallahi dai kusan ya taɓe duniya. A lahira ya taɓe don baya yadda ya dace nan duniya. Ɗan sanata yi gadon kyauta da kaka tambayi al'ummar Kebbi. Za su gaya maka giwa bashar wurin abai nan ya zama soshiyal. Su ka faɗa min cewa dan abba soshiyal ne al'ummar Kebbi. Za su gaya maka giwa bashar wurin abai nan ya zama soshiyal. Za su gaya maka giwa bashar wurin abai nan ya zama soshiyal. ko ni na san giwa bashar wurin abai nan ya zama champion. Gagarau kake giwa ɗan abba mai jiran bai amsa bai shi kai. Angon Hajara ne bashar masta mun yi matan mura. Yara ku bani ta bashan na dore in wa Alhaji Adamu jinjina. Garko zaɓin Allah Aliru ya zamo baba gun 'yan Kebbi. Da kaga tsari mai kyau cikin jihar Kabawa shi na yayi shi. Rabbana ya rika ma garkuwa ko da yaushe mu ma addu'a. 23 mai shirya ba wani sannata sai kai mai martaba. 23 mun shirya Aliru babu kowa sai kai santaral. 23 mai shirya ba wani sannata sai kai mai martaba. 23 mun shirya Ba wani sannata sai kai mai martaba. 23 mun shirya Ba wani sannata sai kai mai santaral. Gagarau kake giwa ɗan abba mai jiran bai amsa bai shi kai. Angon Hajara ne bashar masta mun yi matan mura. Uban kiɗi na sarauta ko tabbatar da ni ma ba rago ba ne. Kiɗan makaman gwandu Alhaji Abba Dodo taka lafiya. Kane da halin yaya ya gaje na shi yaya baya da matsala. Idan ana zance na Alhaji Abba into na jarun mai nada. Ya riga ya saba da dauri ne ubansu bashar mai martaba. Duk jihar Kebbi kowa ya san gani ga Adamu. Yara na duk cikin jihar Kebbi kowa ya san kane ga Adamu ba rago ba ne. Duk jihar Kebbi kowa ya san gani ga Adamu ba rago ba ne. Duk jihar Kebbi kowa Ya san gani ga Adamu ba rago ba ne. duk jihar Kebbi kowa Ya san gani ga Adamu ba rago ba ne. Gagarau kake giwa ɗan abba mai jiran bai amsa bai shi kai. Angon Hajara ne bashar masta mun yi matan mura. Waziri ban tambura mu je mu gaida momi na yau kajiya. Uwar gida gungiwa Alhaji Abba yan saura na mazanjiya. Wallahi momi Hafsa gidanta babu ɗaya Abba nan kunjiya. Giwa radon mata da ta fito su zo nan sai mu baya. Mai kama da maza ce wurin abasu nan na ta gagara. Momin bashar mun gode Hassatu yadda ta yi yau ta kyauta muna.
ga munan garkaki alhajiya muna doka miki tambura. Rabbana ya rika miki momin bashar mudanan sai roƙo. Amin ya Allah. Mama Hafsatu giwa uwar gida ga baki taka lafiya. Mama Hafsatu giwa uwar gida ga abba muna mata tambura. Mama Hafsatu giwa uwar gida ga baki taka lafiya. Mama Hafsatu giwa uwar gida ga baki taka lafiya. Mama Hafsatu giwa uwar gida ga baki taka lafiya. Gagarau kake giwa dan abba mai jiran mai amsa bai shi kai. Angon Hajara ne bashar masta mun yi matan mura. mai cika na azani dan abba ce na zo don Allah kajiya ka ce ma'oganu ya kawo yaro ni haka nan shi ne so in ga hannayenka na kara tabbatan musu kai dodo kake. Ka riga ka samu da kaga duk abin da ka ce mai yake ko kana amsa kullum wajen bashar ka zo miƙa ma za ya yi. Yan yara kullum ni zorin bashar yanayi min kyauta kunjiya. Ko kana amsa kullum wajen bashar ka zo miƙa ma za ya yi. Yara ina mai nema. Ya zo wurin bashar amsa kuɗi ya kai. Yara ina mai nema. Ya zo wurin bashar amsa kuɗi ya kai. Gagarau kake giwa ɗan abba mai jiran mai amsa bai shi kai. Angon Hajara ne bashar masta mun yi matan mura. Yanzu dai ta kare na nuka kana zogun oga bashar na gama aikin giwa na salma nuhu in yace na yi an gama nuhu in ya kira ni ko ban cikin gari ai dawowa nake. Babu wasan wake na mai gida takobin daga mun gama. Dan sarauta sarki baban su jiniyo in ya ce an gama. Wallahi yan yara na da nuhu ya faɗi na yi aiki an gama. Dan sarauta sarki baban su jiniyo in ya ce an gama. Dan sarauta sarki Baban su jiniyo in ya ce an gama. dan sarauta giwa. Baban su jiniyo in Gaishe ku, ya gaishe ce ku. an gama. Gagarau kake giwa dan abba mai jiran mai amsa bai shi kai. Angon Hajara ne bashar masta mun yi matan mura. Gagarau kake giwa dan abba mai jiran mai amsa bai shi kai. Angon Hajara ne bashar